saba kullum akwai 'yan tambayoyinku da babu laifi a fara da su a cikin takaitaccen lokaci gwargwadon abin da ya sawwaka. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ina wa malam fatan alheri da fatan Allah ya haɗa mu ga baki ɗaya kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a gidan aljanna, amin. Shi ma da kansa ya yi amin ɗan. Malam tambaya ta ita ce, idan mutum ya kasance yana da yawan mantuwa kamar na karatu, akwai wata addu'a ko magani a addini da shari'a ta yadda ya yi? Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Wato iya nufin gidan an tashi a karatu. Akwai abubuwa da shari'a ta karantar na takaita mantuwa. Asalin shi mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam, irin ɗan kaɗan ɗin nan hatta annabawa Allah subhanahu wata'ala yakan ɗan jarrabe su da shi. sanuqri'uka falatansa illa ma sha Allah, kuma ma summiyal insanu bil insani illa linisyanihi. Ba a kira mutum da mutum ba sai don mantuwa. Asalin kalmar insan, wasu malamai suka ce daga kalmar nisyan na mantuwa aka ciro sunanmu. Wato root word ɗin sunan mutum da larabci daga kalmar mantuwa ne, sai aka ciro sunan aka bayar saboda ɗan adam mai mantuwa ne. In ba da mantuwa ban aka yi darasi aka kira labarin wuta ba mai iya zuwa gida ya bacci, amma wani ya koma ya baccin ma har sai makara. To saboda mantuwa ne yasa wasu abubuwa muke manta da su. Idan mantuwa yayi yawa ko mutum yayi karatu ya zube ya fahimta daga baya ya manta, ko mantuwa na mu'amala, wannan in yayi yawa to akwai magani da ake takaita shi a cikin shari'a, wanda yana takaita matuƙa da gaske, yana iya raba ka da insha Allah ta'ala kashi 99 cikin 100 na mantuwa. Dan wannan kwaya din sai kai hakura da shi, da mun da haka aka halicce ka. Daga cikin abubuwa da malamai suka karantar da ke taimakawa mutum wajen rage mantuwan karatu ko ya ƙara mana ƙarfin memory idan mun karanta, ya zama ƙirjinmu ya rike abun sosai, ya zama ba ma manta shi da wuri, kuma karatun yakan zo da sauki. Idan mun haddace ya zauna, in mun haddace Qur'ani ya zauna, in mun haddace physics ya zauna, in mun haddace biology ya zauna, chemistry ya, duk abin da ka karanta dai ya zauna. Ina yi wannan da 'yan makaranta saboda yawanci waɗannan haddace su ake yi. To akwai abubuwa da ake yi wanda ke taimakawa. Mafiya yawan maganganu ɗin Imamul Khatib rahimahullahu ta'ala kawo cikin Aljami' nasa juz'i na 2 shafi na 387 har zuwa na 397, kusan shafi 10 cikin littafinsa na Aljami' juz'i na 2 yayi ta maganganu akan hanyoyin da ake bi a takaita mantuwa. Na farko akwai al-ibtiadi aniz zunub, kokarin nisantan yawaita zunubi. Mutum yayi kokari ya ga zunubi, sabon Allah da yake ya takaita shi. Takaita sabon Allah na ƙara memorin mutum ƙarfi, yana sa hadda ta yi sauƙi gare shi, kuma aka haddace ta zauna, yana sa a samu ƙarancin mantuwan karatu. Duk abin da ake so a fahimta sai ga kana ta cin a jarabawa, kawai mumtaz ne, za ka yi ta samun imtiyazi. To shine nisantan sabon Allah. Daga ciki akwai maganar da ake jinginawa zuwa ga Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, cewa ya tambayi wake yun sabu ila Shafi'i, sai dai isnadin akwai maqal a ciki, amma dai kauli ne mashhuri, cewa shakautu ila waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Na kai kara, ina kuka, inji Imamu Shafi'i rahimahullah, wajen wake akan cewa da ina hadda ta zauna, yanzu idan ne hadda ba ta zama. Sai Imamu Waki rahimahullah ya ce, ina maka wasiya da barin sabon Allah. Idan ka nisanci sabon Allah to karatu zai zauna. Shi yasa waɗanda suka fi kowa tsoron Allah da biyayya ga Allah sun fi kowa ƙarfin memory a tarihin duniya. In ka duba irin hadisan da irin Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya haddace, yana da haddan hadisi miliyan 1 a kirjinsa, kuma isnadi da matani sai ya gaya maka tun daga haddathana wani an wani guda miliyan ya haddace. Imamu Bukhari rahimahullah ya haddan hadisai sama da 600 a rayuwarsa. Imamu Shafi'i rahimahullah ya kai matakin da saboda karfin hadda, idan ya buɗe littafi yana karanta, in yana karanta shafin dama sai ya ɗora hannunsa akan shafin hagu, saboda idan yana karanta dama idansa ya kuskure ya kalli hagun to sai shiga tsakanin haddan dama, saboda idansa in ya gani matukar idansa ya karanta to insha Allah ta'ala baya mantawa. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah makaho ne, bai gani, yace amma ma qultu li muhaddithin qattun a'idni, yace tunda nake ba a taba gaya min hadisi ina makaho nace a maimaita ba, duk wanda na bude kunne aka faɗa na haddace shi. Yace ana karanta min hadisi awa 2 ana tilawa, in an gama sai in maimaita daga farko har ƙarshe gaba ɗayan su. Yace Allah bai taba jarraba ni kunne na ya ji sakon addini, baki na zai faɗa, zuciyata bata kawo shi bakin ya faɗa ba. Saboda me? Saboda biyayya zuwa ga Allah. Shi yasa duk lokacin da sabon Allah yayi yawa to karfin hadda na lalacewa.
shi yasa zaka ga gayunmu da suke jami'o'i wanda suke nigogi ai ta gaye sai gan shi kullun daga E sai D sai F ba abun da yake saboda mai duk a cikin sabon Allah waye su sabon Allah magana su sabon Allah kullun suna club an hada party ne an yi kaza shikenan kaga mutum wandan sai yadda ka san katafila kamar zai tashi yadda ka san jemage haka yake to shi yasa in ka bi Allah haddan tafi zama a baya ga wannan akwai asar da yazo shi ma cikin littafin al-Khatib na Imam al-Baghdadi rahimahullah a cikin al-Jami' nasa cewa sa'ala rajulun Malik bin Anas rahmatullahi alayh wani mutum ya tambayi Imam Malik namu yace ya Abdullah ya kai baban Abdullahi ya aba Abdullah ya kai baban Abdullah yace menene yake gyara haddar mutum ne in ina so in gyara haddata na rika haddace abu na karatu na zama sai ce masa tarkul ma'asi barin sabon Allah duk mutumin da ke son gyaran hadda ya ce ya yi kokari ya ga ya bar sabon Allah ya takaita iyakan takaita sabon Allah na sa duk karatu da ake kana karatun digiri ne baccalaureate magister doctora ko kana karatun MSc ko MBA da ma'aikata ke yi ko PhD kake yi ko wani course kake yi in dai kana son wai saukin hadda to ka tabbatar sabon Allah ka takaita shi idanka ya takaita sabon Allah kunnanka ya takaita ji bakinka ya takaita fada to zaka ga abin mamaki na biyu daga cikin abubuwa da ke sa karfin hadda da kuma sauwaƙe wa mutum fahimtar karatu shine kasratu zikirillahi yawan ambaton Allah bakin mu ya zama yana yawan ambaton Allah su astaghfirullah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim ko da guda daya cikin su kai ta maimaitawa yawan ambaton Allah yana takaita mantuwa shi yasa qur'ani yake cewa wadhkur rabbaka idha nasita kaga sai ya kira mantuwa ambaton Allah ashe yana kore mantuwa to insha Allah ta'ala a lokacin da kake yawan ambaton Allah to wannan yana taimaka maka wajen kore dukkan cutar mantuwa ko da agreement ka yi alkawari da wani ka ce af na manta wallahi ni dai na san a daren nan ina da wani abu amma na manta in dai kana yawaita ambaton Allah insha Allah ta'ala mantuwa zai karanci da zama a temple ana tadi mu yawaita ko astaghfirullah su subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wannan muhimmin abu ne na uku al-ibtiad an kasratil akli wash-shurb kokarin nisantan yawan ci da sha kada mutum ya zama cikinsa kullum idan ya fara cin abinci kamar yaro karami ya kama nono ya dace ka sani sunna ta karantar da kai ciki uku ake rabawa kashi ɗaya cikin uku a ci abinci ɗaya cikin uku na biyun kuma a sha ruwa na ukun a bari don numfashi amma wani idan ya tashi musamman lokacin buɗe bakin aka dafa abincin idan ya ci abinci ya gama cikinsa kamar an kifa ƙwarya a kai za a gan shi dam haka ya yi gaba mutane da dama ai abin da yasa kenan ba a iya sallan tarawihi ba a komai saboda ya ci abin na fitan hankali to lalle yawan cin abinci da yawan shan abun sha ya wuce iyaka ya zama prioritin ka a rayuwa kawai a rayuwa ka cika koshi to wannan yana kawo matsala a hadda da kuma fahimtar karatu shi yasa Allah ya aibata waɗanda suke rayuwar duniya kawai don su ci walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum saboda rayuwar kawai abinci ne to shi yasa musulmi na kwarai abinda ake so ya zama shine ya'kul li yahya amma wa ghairu aqil kuma yahya li ya'kul shi mai wayo yana cin abinci ne don in ba ba za a rayu ba amma mara wayo kuma ita rayuwar dukkaninta cin abinci ne in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar shine we dine and wine kawai ayi ta ci to wannan ba rayuwar mai imani bane ba a ce karka ci daɗi ba ka ci nama ka ci duk abin da kake shawa amma ka rika takaitawa ba a rika ci na fitan hankali ba kar a buɗe ciki waye gari bayi da hakuri ko kada wannan yana kawo matsala wajen karatu na gaba na hudu shine akwai ababen da ake ci da suna taimakawa mutum wajen samun karfin memory insha Allah ta'ala wanda malamai sun kawo kaman shi Imamul Khatib ya kawo cikin aljami nasa juz'i na 2 shafin 397 yayi maganganu daga cikin su muhimman abubuwa akwai zuma akwai Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Abdullah bin Shab az-Zuhri rahmatullahi alai yace alayka bil asl fa innahu jayyidun lil hifz ina maka wasiya da shan zuma saboda zuma tana taimakawa wajen samun karfin hadda in dai kana son ka rika karatu ya zauna ko me ka haddace ya zauna yace to ina maka wasiya da zuma kar ka rika rabuwa da zuma a falon ka ƴaƴanka ka rika saya musu zuma ana dan diga musu akan harshe suna sha insha Allah zai sauwake musu wajen fahimtar karatu da zaman karatu idan sun karanta wasiya ce muhimmiya kuma Qur'ani mu duba magana da akan zuma sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas daga cikin maganin da zuma ke shine karfin hadda da kuma kore maka mantuwa insha Allah ta'ala haka akwai Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai ya mana wasiya da cewa alaikum bil luban ku yawaita aiki da luban
mun san luban ko? Akwai wani mai da ake kiransa luban, ana kawo shi a kwalba. Asali ana kiransa da turanci da cewa resin gum. Asali kaman wani gum ne na jikin wata bishiya da ake bare ainihin bawanta. In aka cire to ana ciro shi kaman karo haka yake, to shi ake ce masa resin gum da turanci. Yana da matukar muhimmanci aiki da shi. Ana iya shafa shi akan ciwo, ana iya shafa shi a fiska da wuya da kirji, ana iya shan sa akwai wanda ake sha. Ko a garin nan zaka sami luban, in ka je kace zaitu luban a wurin masu sayarwa akwai kala kala, ka nemi kala kala wanda ake iya sha da wanda ake iya shafawa a yi magani, duk waɗannan suna da muhimmanci. Ya ce to ina muku wasiya da bil luban fa innahu yushajji'ul qalba wa yudhhibun nisyan, saboda luban din yana ƙara wa zuciya ƙarfi, saboda a musulunci ilimi a zuciya yake, kuma zuciya ne matattaran ilimi ba a kwakwalwa yadda muke faɗa ba. Ita kwakwalwa kawai sako ake tura mata, amma asalin ilimin fi suduril ladina utul ilma ne, a kiraje yake, kuma yana tafiyar da mantuwa. Idan ana aiki da luban yana korewa mutum yawan mantuwa, a yawaita aiki da shi, wannan yana da matukar muhimmanci. Haka imamu zahabi rahmatullahi alai ya ce daga cikin abin da ke da muhimmanci akwai aiki da zabibi. An san zabib aiko? Shi kan zabib ai da hausa ma zabibi ake fada, ana iya shansa shi ma, yana da matukar muhimmanci. Shi zabib ana kiransa da raisin, sunansa raisin da turanci. Yana da matukar dried grape ne, yana nan za a gan shi kamar yadda grapes suke haka yanayin sai yankin an ga 'ya'yansa. To shi ma yana da muhimmanci. Yake cewa man ahabba, dukkan wanda yake so ya kyautata haddansa falyakulu zabib, ya yawaita cin zabib. In dai ana yawan cin zabib insha Allah ta'ala hadda tana zama kyakkyawan zama. Sai na biyar daga cikin muhimman ababe akwai alhijama, yin kaho, wato coping kenan. Yawanci ba duka likitoci ke so ba, amma lalle manzon Allah ya karantar da kaho, kuma duk wanda ya fata ta saba ta manzon Allah sai dai mu ce yi hakuri, in ma bai hakuri ba bai dame mu ba dan mu manzon Allah aka wajabta mu bi. Shi yasa manzon Allah duk inda ya dage wani lokaci sai ya yi kaho. So da haka likitoci da akwai wanda suka amince, akwai wanda ba su amince ba. To wanda suka amince alhamdulillah, mu da ku muna tare, da ba ku amince ba ko ku yi hakuri ko ba ku yi ba, mu dai muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai akwai binciken likitanci da dama da ya tabbatar da kaho na da muhimmanci. Yin kaho yana da muhimmanci, musamman yin sa akai, ana yin sa musamman a nan wuraren. Shi yasa an kaje irin kasar Saudiya za ka ga akwai wurare na ci gaba na zamani da za ka je a maka kaho, sai ga mutum na dawafi nan dinsa da nan, za ka ga an dan kekketa wannan bakin jinin ya fita. To yin kaho akai yana ƙara ƙarfin hadda. Shi yasa magabata ba sa wasa da shi, suna yin kaho sosai. Irin su Imamul Bukhari sai kaga idan suka yi tilawa duk sun mai da hadisai da Qur'anin kamar suratul Fatiha. Mutum a ko ina yake haka yake karantawa. Kuma baya da wannan ma'arufun ne bi tajriba, an gwada an gani, mutane sun yi kafan kuma da suka yi akai din kuma karfin haddan ya karu. To kaga abin da aka gwada ya maka amfani, ai ba wani bukatan hujja da kake nema da ya wuce wannan. Haka cikin tibbun nabawi in muka duba an kawo hujjoji da dama akan muhimmancin yin kaho, yana kara karfin hadda. Sai kuma na gaba na shida kenan, dukkan acidic food a rika avoiding dinsa. Too much acidic food, wato nau'in abinci da ke da acid da yawa. In dai acidic food ne, acid din ya yawa, to mu rage consuming ɗinsa, sai ya zama dole. Ai mun san pH scale ko da ake aunawa 1 to 14. Acid wanda yake wajen 1 ya fi karfi, yana karuwa 2 3 karfinsa na raguwa. So wanda yake wajen 6 5 shine yake da karancin acid. Amma in muka duba pH scale, ai wanda yake 1 ya fi karfi ko. So da haka a ka'ida mu duba abincin da scale ɗinsa akan scale ɗin yana wajen 5 6 a yawaita cinsa. Wancan din ba a ce kada ka ci gaba ɗaya ba, amma acidic food idan yayi yawa, hatta binciken likitanci ya ce yana kawo yawan gajiya, kuma yana kawo ciwon kai da yawa. To shi yasa dukkan abinci da ke da acid da yawa a sunna ana so mu takaita aiki da shi. Insha Allah ta'ala za mu ga muna da kuzari wajen karatu, kuma ba za mu yawaita gajiya ba in muna karatu. Allah subhanahu wata'ala ya kara mana karfin hadda da karfin fahimta da kuma karfin aiki da shi gaba ɗaya. Yayi muke da lokaci.